Wannan gini shine rumbun hatsi mafi martaba a duniya, domin a cikinsa ne manazarta suka adana iri na abinci daban-daban har miliyan 4.5 miliyan. Masu bincike sun tattara iri daga sassan duniya daban-daban domin adanawa a wannan rumbu da ke yankin Svalbard da ke ƙasar Norway. Wannan rumbu, wanda tsawonsa ya kai taku 400, an ƙirƙiro shi ne domin shirin ko-ta kwana da kiyayewa faɗawa cikin bala'in yunwa da ka iya biyowa baya idan wata balahira ta afkawa duniya. Asmod Arnold shi ne mai kula da rumbun, kuma da shi da abokan aikinsa sun yi imanin cewa ko da wani bala'i ya faɗawa tsirrai cikin duniya, wannan rumbu zai iya samar da irin tsirrai da aka rasa tare da maye gurbinsa domin kaucewa ɓacewarsa a doron duniya. Muna da iri daban-daban daga sassan duniya. Ma'aikatanmu da ke ƙasashe daban-daban sun yi jigilar tattaro iri sannan suka kawo nan domin adana. A cikin wannan rumbu ana adana samfurin hatsi a cikin mazubi da aka yi da katako. Sannan kowane mazubi na ɗauke da lamba da kuma sunan ƙasar da aka samar da hatsin daga cikinsa. Masu kula da wannan guri ƙarƙashin kulawar dattijo Asmod Arnold sun bayyana cewa wannan guri ya zama filin raba gardama da kuma cibiyar haɗin kan duniya, domin kuwa rigimar yaƙe-yaƙe baya shafar gurin. A wani mataki mai kama da zakaran gwajin dafi, wannan rumbun abinci na duniya ya taɓa aikawa da irin hatsi zuwa ƙasar Siriya domin maye gurbin irin hatsi da aka salwantar sakamakon yaƙin na Siriya. They sent seeds here from 2008 and Cibiyarmu da ke birnin Aleppo na Syria sun aika mana da samfurin irin hatsi cikin shekara ta 2008. Amma bayan da rikici ya afkawa birnin, mun aika da samfurin hatsin domin sake raya shi. Wannan ya taimaka mana, kuma ba don wannan tsarin ba, to lalle da an rasa wannan hatsin kenan na har abada. Wannan rumbun adana hatsi bai ta'allaka akan ajiya kawai ba, domin ƙwararru sukan taimaka manoma da dabarun noma ta yadda manoman za su iya adana iri da amfanuwa da shi, da ma kuma amfanar da duniya baki ɗaya. Yankin Svalbard yana da nisan kilomita 1,300 daga iyakar duniya ta arewa, wato North Pole, kuma tsananin sanyin da ke yankin yana taimakawa gurin adana irin da hana shi lalacewa. Wannan rumbu ya zama tudun mun tsira saboda samun kubuta da ya yi daga har-haren yaƙe-yaƙen duniya. An tsara wannan gini da hasashen cewa zai kai shekaru 200 ana amfani da shi, sannan tsarin ginin ka iya jure girgizar ƙasa da kuma harin bam. Kana an gina shi a jikin tsauni ta yadda ko da ambaliya ya ci duniya, ginin zai kasance a kan tudu. Ko ina ka duba cikin ginin kana iya ganin kankara, wanda hakan ke sanya hatsi da ke cikin rumbun da adana shi. Most important freezer. It is, really. The most important room in the world, someone has said. Masu yawon bude ido ka iya shiga wannan rumbu domin gani da ido, kuma suna samun rakiyar ma'aikatan rumbun hatsin irin su uwar gida Benta Nevada. Wannan wani mataki ne na ƙarfafa gwiwar sauran jama'a tare da buɗe ƙofa domin tuɗaɗowar ƙarin samfurin iri da ƙasashe daban-daban. An kashe kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 9 wajen gina wannan guri, kuma haƙƙin kula da shi yana hannun ƙungiyoyin sa-kai da haɗin kai daga ƙasashe masu kawo samfurin iri domin adanawa. Wannan rumbu dai ya zama babbar kadara mai daraja ba wai ga uwar gida Benta Nevada da abokan aikinta kawai ba, har ma ga al'ummar duniya tare da dabbobi, domin ya zama ma'adanin abincin duniya. Akan iya cewa wannan rumbu yana kunnen doki da Majalisar Ɗinkin Duniya a babin muhimmanci, domin muhimmiyar rawa da yake takawa wajen haɗin kan duniya.